Bari in kun zo nan. Wurin tsinken nan can bayan nan. Head nake so. Dariya. Mun yi sabo da juna da kai. Allah dan kare mu bana gani. Na zuma. Kana bridging suna hira, kana bridging da wancan. Kina dariya, Maryam? Mun yi sabo da juna da kai. Thank you. Action. Ya ƙara kira. Ga dariya. Dariya. Sun koma ba? Okay.